daga manzon Allah tambaya ta biyu sai akan menene ibada na ismun jami li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu yashinan ismun jami li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu kasuwanci ibada ce kasuwanci mu'amala ne amma ibada za ta iya shiga ciki abinci mubaha ne amma ibada za ta shiga ciki mubaha ne amma ibada za ta shiga ciki wannan bangaren Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya ba kai mun yanzu ka shiga wani babi ne mi to bari a baka amsar rubuce al ibada baraka ji kaka bata mun lokaci akwai al abidu ismu fa'il wanda ake bautawa akwai al ma'bud ismu maf'ul wanda ake bautawa akwai al ibada ita ce ka tambaya mahiya nace maka ismun jami'in li kulli ma hibbullahu mi wayar dawo sannan akwai kuma kayfiyatul ibada yadda ake yin wa ibada mu duk ibada da zamu yi a duniya tana da amsa guda biyu liman kaifa dan wa zakai kuma yaya zakai ibadan shikenan idan mun dauka wancan abun ibada ne addini ne to dole kaga yanzu hawa mota ba ibaha bane da ina zuwa daya kaji kaga yanzu akwai abun da asalin shi ba ibada bane amma ibada ta kan shiga ciki ranan da za ku zauna ku tattauna yanzu kaga ne ba jaya ni ba jaya nake ba in kaga ne yanzu to ai baka bari ma yanzu mun maka amsa ba ka shigo da maganar ibaha yanzu da haka ne tambayar shi ta biyu ka gane tambaya ta uku na ɗaya maganar Hamza na biyu shi maganar abin da ya shafi shugabanci da yayi khalifanci da yayi akan wancan cewa inni ja'iluka wa iz qul inni ja'ilun fil ardi khalifa da kuma wancan ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fa hukum bainan nasi bil haqq al'amarin shugabanci kuma na annabi Musa ta gane da annabi Musa da annabi Haruna duk ittifaqi na malamai annabi Haruna ya riga annabi Musa Musa rasuwa na'am ka gane yauwa to ai kuma dan an sa ka shugaba annabi yana da rai ka gane wanda annabi ya sa shugabanci irin su Abdullahi bin Umar Kutum da wane kuma ba su zama shugabanni bayan annabi wannan ba zai zama nasi akan wacce ina zuwa ka fahimce ni tsaya kaji yake zama halifa mutum ya za idan ka mutu yazo ya zauna matsayinka wannan amma mu a addini a Qur'ani ba haka ya nuna to yayi nuna Qur'ani abin da ya nuna mana shine shi mutunan ne zai sanya shi mutum ne shi wanda zai tafi din ya ce wani zai zama sai ce shi nuna zai zama halifan shi to yanzu yusha ibnu nu ba shi ya zama khalifa bayan annabi Musa ba annabi Musa ne ya sa shi to kawo ayan to ayan sakan min lasbika in magana ka kawo aya ka bani lasbika ne ka kawo aya da haka ji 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 Allahu akbar jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu inna al-batila kana zahuqa saboda haka zifu bil haqqi ala al-batil fa yadmaghu fa idha huwa zahiq wa lakum al-wailu mimma tasifun
saboda haka gaskiya bari ku ji daya kaji malam me sunanka ni sunana Kabiru sunanka Kabiru Usman ko to gaskiya ɗayan biyu ne yanzu wannan abun idan muka ce ga mu ci gaba da shi kaga daga Kaduna na taso na zonan daya kaji to barka ji ba nan garin ba ko daga lahira ka zo yawa to ai yanzu baka san wani abu ba haushi ya ce idan ga fili bai kamata a ce ana gaddaman wakokuwa ba daya kaji ka san akwai sabani tsakanin mu da ku akan bayan annabi waye kamata ya zama shugaba haka ne daya kaji ka san daya kaji ka tsaya mana daya kaji ka san akwai sabani tsakanin mu da ku akan waye shugaba bayan annabi ko to yanda ka sa rana ka zo makari Abubakar shugaba ne bayan annabi ko ba shugaba bane shikenan kawai saboda haka banda lokacin ka ka gane eh sai ka sa rana akan wannan sai ka sa rana akan wannan rana za a sa da Allah da shi da Allah اللهم دمر الكفر والكافرين والمنافقين اللهم تولنا في الأمور كله ولا نستطيع ففعلنا zauna ba fata shi za'ai ba yanzu ma karatu yanzu ma aka fara dan Allah ku rage tsoro ya kamata ka yi bayani dan jama'a aya ku ya zauna da Allah san nan dan Allah ya ku ya zauna aya ku Allah mun zauna wai zauna da Allah sallallahu alaihi wasallam dan Allah gaskiya bila inda muna ganin zamu ci zamu karkare kusan taron da zama shi jawabin da hausa ne wannan malamin ya tamba sai shi ma tambayar shi da kusan cikin wancan alawari a cikin wannan gamsi din da je ta kawai shi dawo ya abin nan da Allah ya zo on lo abin da muke faɗa ba wai ma wai wani karamin faro wanda yake maraban da su duk wanda ya kwana a garin Kaduna ya tashi inda ne wannan akida ne ba wanda bai san ba dan mun ana magana wai a cewa ne ya kauna suna ni na fi karbon suna babbakakken suna ma lai haka ne abu na ake cewa a wannan lokaci ba zai ba mu yi tahadidin matsalolin nan don muna da akidu rubutu